rage sai an tarja, inda ni ba za ki gaza ba, wane ne yake da ja? Kimin girki mai daɗi da miyar manja, ko cikin dubu na abokai girkin ki nake zance. Yarda ki bani san ki nake yi da gaskiya, taka a hankali yar mulki ne miki jiniya, komai zan a duniya san ki yake bani kariya, karfi na yana kaso idan kin gini na sha wuya. Allah ne ya bani ke mekin sura na yi godiya, a komai akan yarance soyayya kuma ba a ran